Akwai irin mutanen da bai kamata ka aure su ba, akwai irin mutanen da bai kamata ka yi rayuwa da su ba, sannan kuma akwai irin mutane waɗanda idan har ka aure su ko kuma kana rayuwar su to ka shiga wahala. Akwai wasu aure da mutane ke shiga ba tare da sun gane abin da yake gabansu ba. A farko kuma yana kaman da soyayya mai daɗi, kulawa, dariya da kuma shauki, amma bayan lokaci sai a fara ganin gaskiya tana bayyana a hankali. Ba ta fito da sauri ba, tana fitowa ne a sannu a hankali har sai ka tsinci kanka cikin rayuwa mai cike da damuwa, kuka a ɓoye da jin kamar ka maƙale a wani wuri da ba ka so. Idan ka auri wannan mutumin ka shiga wahala ne idan ka auri wanda baya girmama ka. Girmamawa ita ce ginshikin aure. Idan ba a girmama ka to kana cikin tashin hankali domin baka auri inda ake ƙaunarka ba. Ƙarya ce mai rauni. Mutum na iya cewa yana son ka amma idan yana raina ka, yana tozarta ka a gaban mutane, yana maka magana da rashin mutunci ko wannan soyayya ce mara daɗi. Wannan irin rayuwa tana karya zuciya a hankali har ma ka fara kasa gane kanka. Idan ka auri waɗanda baya sauraron ka, wanda kullum shine mai gaskiya, kai kuma baka da murya, to ka shiga wahala. Aure ba mulki ɗaya ba, rayuwa ce ta fahimtar juna da tattaunawa. Amma idan mutum ɗaya ne kawai ke yanke hukunci, ba ka da damar bayyana ra'ayinka, ba ka da darajan a tsaya a ji menene ra'ayinka, ko rayuwa ka za ta zama kamar an ɗaure ka ne a cikin duhu. Kana rayuwa ne amma ba ka jin kana iya rayuwa. Idan ka auri wanda baya damuwa da kai yadda ya kamata, wannan ma wata babbar alama ce ta wahala a gare ka. Akwai mutane da idan ka yi kuka a gabansu maimakon su tausaya maka sai su ce ka fiye wauta. Idan ka nuna damuwa sai su ce ka fiye ƙorafi. Idan wannan halin yana sa mutum ya fara rufe zuciyarsa gabaki ɗaya, a hankali sai ka daina magana, ka daina bayyana abin da yake damunka. Kuma hakan yana sa ka shiga cikin damuwa mai zurfi. Wannan zai iya kawo maka matsala a zuciyarka kuma za ka kasa samun nutsuwa a rayuwarka. Idan ka auri wanda yake ganin laifinka kawai amma baya ganin nasa kuskuren, rayuwa za ta yi nauyi. Kullum kai ne mai laifi a idonsa, ko da shi yake da kuskure zai juya magana ya ɗora maka a matsayin kai ne ka aikata wannan laifin. Wannan yana haifar da rashin kwanciyar hankali domin ba ka da damar yin kuskure kamar ɗan adam. Amma gaskiya ita ce aure na buƙatar gafara, fahimta da kuma gyara juna, ba zargin juna ba. Idan ka auri wanda yake ɓoye maka gaskiya, wanda baya gaskiya a magana, wanda yake rufa-rufa, ka sani wannan yana iya jefa ka cikin damuwa mai tsanani. Aure ba zai yiwu ba, dole sai a tsaya an yi ta akan gaskiya ba wai akan karya ba. Idan babu gaskiya akwai rashin amincewa. Idan babu amincewa, soyayya tana mutuwa. Kuma idan soyayya ta mutu, aure ma zai iya mutuwa. Sai kawai rayuwa ta zama tamkar zama tare ake amma kuma zuciya ba ɗaya ba. Idan ka auri wanda ya taimaka maka a lokacin wahala, wanda idan ka shiga matsala zai tsaya, ba zai juya maka baya ba. Wannan ma babban matsala ce. Idan har ka haɗu da wanda lokacin da kake cikin matsala ya juya maka baya, to me kenan za a kira shi? Rayuwa ba koyaushe take cikin sauƙi ba. Akwai lokuta da mutum zai buƙaci abokin rayuwarsa ya tsaya tare da shi. Amma idan wanda ya kamata ya tsaya ya goya masa baya shine yake ƙara maka nauyi, to rayuwarka za ta zama mai raɗaɗi a koda yaushe. Idan ka auri wanda yake son ka, yake iko, wanda ya fahimce ka, wanda yake son a bi umarninsa kawai ba tare da tattaunawa ba, wannan kuma yana iya zama wahala. Aure ba soja bane, ba mulki bane. Yana buƙatar tattaunawa, shawara da kuma fahimtar juna. Idan mutum ɗaya ne kawai ke sarrafa komai, to ɗayan zai fara jin kamar ba shi da wani amfani a cikin rayuwar da suke yi tare. Idan ka auri wanda baya nuna ƙauna sai lokacin da yake buƙata, wannan ma wata irin wahala ce. Akwai mutane da suke tuna da kai ne kawai idan lokacin da suke buƙatar ka. Idan suna buƙatar taimako sai su nuna kulawa, amma idan sun samu abin da suke so sai su koma shiru. Irin wannan halin nasa da suke yi a da na nuna ko in kula ta tare da kai, sai su fara wannan halin saboda a wannan lokacin sun riga sun samu abin da suke buƙata. Idan ka auri wanda yake sa jin kaɗaici duk da kuna tare,
wannan shine mafi muni, domin kadaici a cikin aure ya fi kadaici a rabuwa zafi. Idan kana zaune kusa da mutum amma zuciyarsa tana nesa da shi, babu hira mai daɗi, babu fahimta, babu kusanci na gaskiya. Rayuwa tana zama kamar ana zaune ne a cikin gida ɗaya amma kowa yana rayuwa daban. Aure mai wahala baya bayyana kansa a rana ɗaya. Yana farawa ne da ƙananan abubuwa, kalma mai daɗi da kuma nuna kulawa. Amma rashin nuna kulawa, raini, rashin sauraro da rashin godiya a hankali sai waɗannan ƙananan su zama manya, har su gina wani yanayi na damuwa da za ta kasance a tare da ku. Abin da mutane da yawa ba sa ganewa shine cewa zuciya tana gajiya, ba jiki kaɗai ke gajiya ba. Zuciya tana gajiya da yawan kuka, yawan damuwa da kuma yawan jin ba a daraja ta. Idan zuciya ta gaji da mutum, zai fara canzawa, zai daina dariya kamar da, zai daina magana kamar da, zai fara zama shiru. Wannan shiru ba alheri ba ne, alamar gajiya ce. Amma duk da haka, ba kowanne matsala a aure yana nufin a rabu ba. Akwai lokuta da fahimta da tattaunawa za su iya gyara abubuwa, amma akwai wani lokaci da mutum yana buƙatar ya tsaya ya tambaye kansa, shin wannan rayuwar tana gina ni ne ko kuma tana rusa ni? Domin aure ya kamata ya zama abin da ake ƙara samun kwanciyar hankali, ba wai abin da yake ɗauke kwanciyar hankali ba. Idan kana cikin irin wannan yanayi, abu mafi muhimmanci shine ka fara kula da kanka, ka fara gane darajarka, ka fara fahimta cewa soyayya ba wai yana nufin a rasa kanka bane ba, ba wai yana nufin ka zama mara murya bane, ba wai yana nufin ka jure duk wani wahala da lalacewa a cikinta bane ba. Rayuwa tana da sauki idan akwai fahimta, amma tana da nauyi idan babu ita. Aure mai kyau yana gina mutum, yana ƙara wa mutum ƙarfi, yana sa shi murmushi. Amma aure mara kyau yana rage mutum, yana karya shi, yana sa shi rayuwarsa kamar ba rayuwa yake yi ba. Saboda haka ka kula da wanda ka zaɓa a matsayin abokin rayuwarka, domin wanda ka aura ko wanda ka aura zai iya zama dalilin farin cikinka ko kuma ya zama dalilin damuwarka, wanda zai iya haifar maka da baƙin ciki da kasa samun nutsuwa a rayuwarka na yau da gobe. Da haka duk a lokacin da za ka yi aure ko kuma za ka haɗu da mutum, ka tsaya ka lura, ka fahimci wani irin mutum ne kafin ma ka kai da wani lokaci. Da zaran ka gane cewa wannan ba alheri bane ba, wannan ba farin ciki zai kawo a rayuwata ba, to tun wuri ka janye kanka daga kan wannan mutumin. Allah dai ya zaba mana mafi alkhairi, kuma Allah ya ƙara mana lafiya, kuma Allah ya haɗa mu da wayanda zuciyarmu za ta samu sa'ida a tare da su, wayanda za su zama mana farin ciki ba wayanda za su zama mana baƙin ciki ba. Ni ce taku kullum kamar yadda kuka sani, wato Khadija Mustapha. Idan kun ji daɗin bidiyon nan, ku min sharing domin wasu masu amfana. Na gode.